Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tashar tamu mai albarka wato Fasara Art TV. Idan masu sauraron basu manta ba, muna karanta wannan littafi wato Gudun Hijira, labari na ban al'ajabi wanda marubuci Abubakar Tanko Ilyas ya kawo muku. In ban manta ba, mun tsaya daidai lokacin da rundunar Yahudawa ta birnin Husum suka shammaci birnin Daulatul Adil, suka kawo musu hari, kuma suka yi rashin sa'a. Shi sarki Allah ya bashi lafiya, ya tashi sakamakon Kamal ya ji ya yaƙi matsafiyar Adomin-Shar wanda ta tsafance shi, har ya fito filin yaƙin yake taya su yaƙin ba tare da sun sani ba. Bayan an tsagaita yaƙin ne waziri da shi da Malam Hashim suka zo gurin sarki, yake bayyana musu da kansu, suke tattauna. Mun tsaya a nan ne, to yanzu bari mu ɗora mu ji abin da zai faru. Waziri da Malam Hashim suna jin abin da sarki ya faɗa, sai wani farin ciki mara misaltuwa ya lullube zukatansu, domin sun san yanzu sarki ya samu lafiya. Dama Malam Hashim tuni ya gaya waziri abin da ake ciki, har wanda ya shafi al'amarin Kamal da ya tafi kashe Adomin-Shar. Idan ya yi nasara kuma tabbas sarkin zai samu lafiya. Don haka suka tabbatar da cewar tuni Kamal ya yi nasarar kashe Adomin-Shar, kuma kowane lokaci daga yanzu zai iya kawo musu ɗauki. Dama kusan kwanaki 3 da suka shuɗe, Malam Hashim ya nemi waziri a gidansa ya feɗe masa biri har wutsiya dangane da abin da ake ciki. Shine suke ta addu'a yau da wannan har yau da wannan yaƙi na bazata ya afku. Waziri ya dubi sarki, ranka ya daɗe, na yi maka afuwa, da dama na san ba a cikin hayyacinka kake ba. Yanzu mu fuskanci abin da ke gabanmu na yaƙi da maƙiya Allah. Waziri ya ci gaba cewa tun da waɗannan arna sun yi mana ɓarna ne da kibiyoyi, to gaba ɗaya dakarunmu gobe za su sa kwalkwalin ƙarfe da baƙaƙen sulke, ta yadda kibiya ba za ta huda su ba. Mu kuma za mu ci gaba da addu'a. Hakanan kuma gaba ɗaya baradan kada su yi bacci cikin daren nan, su kasance cikin dako, saboda watakila su ce za su shammace mu da daddare. Wannan shawarar ta waziri suka ɗauka, haka suka kasance cikin shirin. Babu wanda ya bacci, sai dai Shahid da ya tafi gidan horon da aka ɗaure Kamal da nufin ya fito da shi ya zo ya taimaka musu a wannan yakin. Sa'ad da ya isa gidan horo sai iske babu kowa, sai matuƙar mamaki. Zuciyarsa ta rika waswasin inda Kamal ya shiga, domin ya san tabbas da zai samu Kamal su haɗa ƙarfi waje ɗaya, to a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za su karya ƙarfin Yahudawan. Haka dai ya koma cikin rundunar mayaƙan, ransa a ɓace. Tun da asubar fari yaƙi ya ƙara ɓarkewa. Rundunar mayaƙan Yahudawan ma a yau su suke su shiga cikin birnin ta tsiya-tsiya, amma Shahid da sarki Sabitu sun hana su shigowa. Duk wanda ya fi himma wajen shigowar shi ke fara zama gawa. Su kuma mayaƙan Yahudawan da suka kwana a kan katanga sai suka ci gaba da ruwan kibiyoyi ga baradan musulmai, amma kuma da yake suna cikin sulken ƙarfe, sai kibiyoyin suka kasa tasiri a kansu. A lokacin da Lalatu Jumma ta fahimci haka, sai ta yi wa baradan da ke sama katangar tsawa, sannan ta umarce su ta canja makaman da suke amfani da su. Nan take baradan da ke saman katanga suka rika fitowa da waɗansu irin makamai masu kama da majaujawa, wasu masu kama da majajjawa, masu matuƙar nauyi da kaco-kacen ƙarafuna a jikinsu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da suka fara amfani da waɗannan makamai, sai labari ya sha bambam, domin duk musulmin da suka jefa da wannan makami sai ka ga kansa ya fashe, har da hular ƙwalƙwalan da ke sanye a kansa. Musulmai na ta shahada. Sarki Sabitu da Shahid suka lura da irin ɓarnar da Yahudawa suke yi wa musulmai. Nan take hankalinsu ya tashi, gashi suna ƙoƙarin hana wasu gungun Yahudawan shigowa cikin birnin. Babu damar su bar wajen, sai su sake samun ɓaraka. Ana cikin wannan hali ne sai kawai aka hangi rundunar wasu mayaƙa daga cikin birnin, kimanin su 100, cikin shirin yaƙin mutuwa. Suna riƙe da wasu irin makamai masu kamar takobi, sai dai suna da matuƙar tsayi da faɗi kamar mashi. Da gudun tsiya suka iso bakin ƙofar birnin, inda suke tafka mummunan yaƙi. Ƙura na tashi a bayansu kamar guguwa. Ko da suka iso kusa, sai suka ga ashe Gimbiya Najisa ce da Barde Hazik a kan gaba. A bayansu kuma wasu baradan mata ne waɗanda Najisa
ta daɗe tana ba su horon yaƙi a ɓoye saboda ɓacin rana irin ta yau. Wani irin salon faɗa su Najisa suka zo da shi wanda ya matuƙar ba da mamaki, domin gaba ɗaya mayaƙan matan da ke bayan Najisa da Hazik sai suka jeru cikin tsananin zafin nama, sannan wasu suka hau kan kafaɗun wasu har suka yi tsiri sosai suka kamo katangar birnin a tsaye. Najisa da Hazik suka tafi da gudu suka cilla sama kamar an harba su, sannan suka dirge akan kafaɗun baradan matan da ke can sama cikin tsananin zafin nama da ƙwarewar yaƙi. Suka fara yaƙar Yahudawan da ke kan katangar. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci yanayin yaƙin ya sauya, ƙasa ta koma sama, domin Najisa da Barde Hazik tuni suka gallabi mayaƙan Yahudawan da ke kan katangar birnin da azababben yaƙi wanda ba su san irinsu ba. A yanzu ma tuni sun kashe fiye da rabin waɗanda ke kan katangar, har Barde Hazik ya samu damar hawa saman katangar. Ita kuma Gimbiya Najisa har yanzu tana kan kafaɗun matan tana ci gaba da kashe Yahudawan ba ƙaƙƙautawa. Lalatu Jumma na daga wajen birnin ta hangi Hazik har ya samu damar hayowa kan katangar. Nan take ta fusata ta daka tsalle daga wajen birnin, sai ga ta akan katangar ta tare Hazik gaba da gaba. Tana da riƙe da wata lafceciyar takobi a hannunta. Nan take suka fara wani irin masifaffen faɗa. Barde Hazik na da matuƙar juriya da jarumtaka ga iya faɗa, to amma yanzu da yake kafsawa da Lalatu Jumma sai kamar bai san ba a cikin ilimin yaƙi, domin ta ƙuntata shi, ta matse shi, ta toshe masa ƙofar tsira. Kafin ya farga tuni ta yi masa sara guda biyu, ɗaya a kafaɗa ɗaya kuma a cinyarsa. Jini ya tsartuwa, ta sa ƙafa ta doki ƙirjinsa da ƙarfi. Ya sulmiyo daga kan katangar zai faɗa cikin birnin ya karyare. Cikin hanzari da zafin nama, wasu daga cikin baradan matan da ke ɗauke da Najisa suka buɗe wata igiya mai raga-raga da suka tanada saboda irin wannan hali. Hazik ya faɗa cikinta. Da zafin nama kuma wasu daga cikinsu kimanin su biyar suka yi wa ragar kama sannan suka zura da gudu zuwa cikin gari don a yi masa maganin gaggawa. Daidai wannan lokaci ne kuma duhun dare ya fara shigowa, haka dole aka rabu. Rundunar mayaƙan musulmai suka koma cikin birnin. Sarki Sabitu da Shahid suka rika yi wa Najisa da baradan matanta jinjina dangane da irin ƙoƙarin da suka yi a lokacin yaƙin. Sai dai kuma gaba ɗayan sun gaji likis, domin tun safe da aka fara yin yaƙin ba su huta ba, ko abinci ba su ci ba, sai dai 'yan agaji da suke kawo musu ruwa mai ɗauke da sinadarin abinci suna sha jifa-jifa. Mutanen birnin da na Daulatul Adal gaba ɗayansu sun rufe ƙofofin gidajensu, ba sa fita ko ƙofar gida, sai dai addu'a da Malam Hashim ya ce su riƙa yi babu ƙaƙƙauta. Gari na wayewa aka ci gaba da yaƙi na tsiya-tsiya. Jarumai suka raina kansu, gawarwaki suka yawaita a ƙasa, jini ya riƙa gudana tamkar ruwa a sama, kamar ruwan sama. Haka dai aka riƙa yaƙin nan babu nasara har tsawon kwanaki 4. A cikin ranar ne Lalatu Jumma ta yanke shawarar shiga yaƙin da kanta don ta gama da birnin a wannan lokaci. Nan take ta zare wasu takubban manya guda biyu, sannan ta hau kan wani ingarman doki ta zabure shi da gudu zuwa ƙofar birnin. A daidai wannan lokaci ne kuma Kamal ya iso bakin birnin, ya ga gawarwaki fululu a bakin birnin kamar an yi annoba. Sannan kuma ya hangi tantunan mayaƙan Yahudawan birnin Husum, ya hangi Lalatu Jumma da wasu dakarunta suna neman shiga birnin ta ƙarfin cin tuwo. Nan da nan ya fahimci hari aka kawo wa birnin nasu, kuma daga dukkan alamu an daɗe ana yaƙin. Kafin ya gama nazari abin da yake yi, ya ga mayaƙan nan sun danna cikin birnin da ƙarfin tsiya. Sannan ya hangi wasu kan katanga suna yin ruwan kibiyu zuwa cikin birnin. Nan da nan zuciyarsa ta hasala, idanuwansa suka yi jawur. Fit ya zare takobin da ke ɗamararsa, sannan ya keta da gudunsa da ya saba kamar walƙiya ko giftawar haske. Tun daga nesa ya yi tsalle sama, bai dirge ba sai akan katangar birnin ya fara gididdiba mayaƙan Yahudawan da ke sama kamar ana sassabe a gona. Sassan jiki ne ke tashi sama kamar ana sassara dabbobi a mahauta. Jini na kwarara da fantsama kamar an buɗe idanuwar ruwa. Da yake mayaƙan nan ba sa ganin Kamal, don haka suka rasa yadda aka yi suke mutuwa.
nan da nan suka fara ja da baya cikin razana. Shi kuma na ganin haka sai ya ƙara ƙaimi ya far musu. Kafin wani lokaci mai tsayi tuni ya gama da su gaba ɗaya. Lalatu Jumma ta hangi gawawwakin baradanta rututu burjik a lokacin da ta danna cikin birnin da ƙarfin tsiya. Sarki Sabitu da Shahid na yaƙarta amma ta ƙuntata su. Nan take ta yi wani irin siddabar, wani hayaƙi ya bayyana a fuskarta. Idanuwanta suka koma yalo-yalo kore-kore, sannan ta ƙurawa kan katangar idanu. Sai ta hangi Kamal a tsaye riƙe da takobinsa, duk jini jikinta. Ta yi ƙaraji da kururuwa, sai kawai gani aka yi ta tashi sama daga kan dokinta tana taka iska. Bata dirga a ko'ina ba sai akan katangar birnin inda Kamal ke tsaye. Suka fara wani irin masifaffen yaƙi na ban mamaki. Sarki Sabitu da Shahid suka bi ta da kallo, sun ga dai ita kaɗai take yaƙi babu wani. Abin ya yi matuƙar ba su mamaki, to amma kuma da suka lura sosai sai suka ga gawarwakin arna a ƙasa rututu burjik. Hakan ya sa suka fahimci wani bawan Allah ne ke taimaka musu a ɓoye. Don haka suka ƙara ƙaimi wajen yaƙar ragowar Yahudawa. Nafisa na biye da su tana zaƙalƙalewa cikin masifaffen yaƙi. Kafin wani lokaci tuni sun gama fatattakar rundunar Yahudawan, har waɗanda suka zo da ɗazu daga can ƙauyukan da Lalatu Jumma ta bar su cikin dako suka tsaitsaya bisa kan dawakansu cikin haki. Makamansu jini ne face-face a jiki, sannan kuma suka ci gaba da kallon Lalatu Jumma tana yaƙi ita kaɗai. Sai ta sama ta juya, sannan ta kai sara ta kuma yi ƙara. Ba a jima ba sai suka ga jini a jikinta face-face. Ta ja da baya cikin ƙaraji, duk ilahirin birnin ya ɗauka. Daidai wannan lokaci ne kuma Malam Hashim ya iso gaban su Sarki Sabitu kamar mai layar zana. Ya yi murmushi gare su sannan ya ce musu, bari na wanke muku idanu ku ga abin da ke faruwa. Nan take ya guntsu ruwa a cikin wani ɗan tulu, sannan ya fesa sama cikin bismillah. Ruwan na dawowa ƙasa sai kawai Sarki Sabitu, Shahid da Nafisa suka hangi Kamal a gaban Lalatu Jumma, hannunsa riƙe da takobi, duk jini jikinta. Suka dubi junansu cikin tsananin mamaki, domin ba su yi tsammanin Kamal ba ne a wajen. Nafisa ta ji wani masifaffen daɗi a cikin zuciyarta, kamar ta ruga gare shi. Kamal ya yi wasa da takobinsa, ya kai sara gefe da gefensa, sannan ya nuna Lalatu Jumma da tsinin takobin, sannan ya yi mata magana da cewa duk wani nau'i na kafirci haɗe da shirka ba zai taɓa yin tasiri a doron ƙasa ba matuƙar addinin Musulunci na wanze, domin shi ne addinin gaskiya, musamman ma kuma ga waɗanda suka riƙe shi da gaskiya. Ko nasarar da kuka samu a kanmu ma da farko kuka kashe mana 'yan uwa, to ki sani Allah ne ya yi nufin ya riƙi rayukansu a matsayin waɗanda suka yi shahada, za su shiga aljanna kai tsaye. Ko kuma naku da muka kashe tuni suna gidan wuta, an fara yi musu azaba mara sassauci. Ke ma yanzu nan zan ragargaji naman jikinki in yi fata-fata da shi, ki fara ɗanɗana azabar tun daga gidan duniya kafin ki ƙarasa kiyama. Kuma na ƙarasa duk inda birninku yake na yaƙe ku, mu kafa daular musulunci, musuluncin da ba kwa so a can, da yardar Ubangijin mabuwayi. Lalatu Jumma ta fusata da waɗannan maganganu, ta yo kansa da kafceciyar takobinta za ta sare shi. Kamal ya kara saran da takobinsa. Tartsatsin wuta da ƙara suka wanzu a wajen. Maimakon Kamal ya janye takobinsa, sai ya yi zafin nama ta tsinke mata hannunta da take riƙe da takobin da shi. Jini ya yi tsartuwa. Hannun ya sama da takobin a jikinsa yana juyawa a sararin samaniya. Ta kwarara wani irin ihu da ƙaraji. Kamal ya ƙara yi mata karo da ka a fuska. Ta yi tangal-tangal a kan katangar, sannan ya soka takobinsa a cikinta, ya raba ta gida biyu. Ɗaya rabin ya faɗo cikin birnin, ɗaya kuma ya faɗa waje. Kamal ya yi tsaye bisa kan katangar yana haki da huci cikin murna da farin ciki. Ya hango Sarki Sabitu, Shahid, Gimbiya, abar ƙaunarsa Nafisa da kuma Malam Hashim suna kallonsa. Nan take fahimci lallai sarki ya samu lafiya, tunda har ya fito wajen yaƙi. Ga Malam Hashim a kusa da shi, bai yi wani jinkiri ba, ya tsalle daga kan katangar ya dirke a gabansu.
A yayin da ragowar mayakan birnin suka ga Kamal sai su ma mamaki ya kama su. Kamal ya gaisuwa ga sarki Shahid da kuma Malam Hashim, sannan yi kokarin yi wa sarki Sabitu bayanin halin da ake ciki. Sai Malam Hashim ya dakatar da shi da kansa yi wa sarkin bayanin abin da ke faruwa ko da faru a kansa da kuma abin da ya faru a kansa dangane da tsafance shi da aka yi. To amma bai bayyana Jaddaru na da hannu a ciki ba. Ya gaya sarki Kamal ne ya je ya kashe matsafiyar da ta tsafance shi, shine ya samu lafiya yanzu. Ya ƙara masa da cewa waɗannan mayakan Yahudawan su ne suka tsafance ka, sannan sunan birnin su Husum. Sarki Sabitu na jin haka sai ya ce ai ba makawa sai mun tafi zuwa can birnin mun bujiro musu da musulunci, idan ba su karɓa ba kuma mu yaƙe su, domin idan muka kyale su nan gaba ma za su ƙara yin abin da ya fi haka. Malam Hashim ya yi gyaran murya sannan yi magana. Ran sarki ya daɗe, yanzu ai babu buƙatar ka ƙara fita yaƙi, tun daga Kamal jarumin ƙarshen ƙarni shi kaɗai zai tafi can birnin ya bujirar musu da musulunci, idan sun ƙi kuma ya yaƙe su, sannan ya kuɓuto da wasu daga cikin mutanenmu da suka kama, wanda har da mahaifinsa Jaddaru a cikinsu. Sarki Sabitu zai yi magana kenan sai kawai ga waziri Mu'awiya ya matso kusa da shi ma, sannan yi magana da cewa anya Kamal zai iya zuwa can birnin yaƙe su kuwa shi kaɗai, kamata ya haɗa shi da wasu dakarun su tafi tare. Malam Hashim ya yi saurin karɓar maganar da cewa ko shakka babu Kamal zai iya wannan yaƙi, domin na riga ne masa shiri, idan zai yi wata guda yana yaƙi ba zai gaji ba. Hakanan kuma babu yunwa da ƙishirwa a tare da shi, don haka yanzu shi kaɗai zai tafi can don a nuna musu izza da ƙuwa ta Ubangijin Musulunci da ke kare addininsa na gaskiya a cikin duniya da lahira. Daga nan sai ya dubi Kamal, idan ka je cikin birnin wanda ke yamma da namu, ka shiga cikin fadar ka yi tsaye ka bujuro musu da musulunci, idan sun ki karɓa ka yaƙe su, sannan ka duba cikin kurkukun da suke da shi a birnin, mai yiwuwa ka ga mahaifinka a ciki, ka ji ko? Kamal ya girgiza kansa sannan ya gaisuwa a gare su gaba ɗaya, ya doshi ƙofar fita daga cikin birnin da gudu kamar walƙiya. Haka suka neme shi suka rasa. Gimbiya Nafisa ta yi ajiyar zuciya. Gaba ɗayansu suka ɗunguma zuwa cikin birnin cikin murnar samun nasara. A cikin 'yan kwanaki kaɗan Kamal ya isa ƙofar birnin na Husum da isarsa da tsakar rana. Masu gadin ƙofa su biyu suka nemi masa wargi. Nan take ya shaƙi wuyansu ya ɓaɓɓalla kamar kara, sannan ya watsar da su ƙasa matattu. Ba jira ya doki ƙofar birnin da ƙafa, ta ɓalle ta yi can waje ɗaya, sannan ya keta cikin birnin kai tsaye ya nufi fada. Yana shiga cikin fadar ya tarar ana ta fadanci. Sarki Hibara na zaune akan kujerar sarauta, gefensa na dama kuma wazirinsa ne Manyahu, daga hagu kuma Junaid ne. Kamal na ganin Junaid ya gane shi. A yanzu ya sami yaƙinin abin da yake zargin cewar Junaid ba musulmi ba ne dama can. Nan take ya bujiro musu da kalmar shahada. Sarki Hibara ya yi wa ragowar baradan da ke cikin fadar tsawa da su kama Kamal a raye ko a mace. Nan take Kamal ya zare takobinsa ya rika sassabar su, duk ya fatattake su suka halaka. Wani matsafin mutum ya ƙoƙarin yin tsatsubarsa a kan Kamal, amma ta ƙi tasiri. Kamal ya yi daren mikiya a kan sai masa yankan rago. Waziri Manyahu ya yunƙura zai gudu. Kamal ya shaƙi wuyansa ya yi majaujawa da hajijiya da shi, ya fyaɗa shi da ƙasa. Ko shura bai yi ba, ya ce gagarin kuna. Sauran sarki Hibara da Junaid kawai suka rage a fadar. Junaid ya yi ƙarfin halin zara wata takobi da ke ɗamararsa ya kai wa Kamal sara, wai don ya burge sarkinsu. Kamal ya goce, sannan ya riƙe hannunsa mai takobin ya karya shi, ya kuma fizge takobin daga hannunsa, sannan ya kwashi ƙafafuwansa ya zube ƙasa wanwar. Kamal ya dubi sarki Hibara, wanda idanunsa suka fito ɓalo-ɓalo saboda ganin masifa da bala'i. Addininku na Yahudanci har gobe ba zai taɓa yin tasiri akan musulunci ba, domin shine addinin da Allah ya zaɓa ya zama mafificin addini a duniya da lahira. Don haka Allah ya bani ƙarfin da na yaƙe ku gaba ɗaya don ya zama aya a gare ku, kuma haka tarihi zai ci gaba da
nanata kansa har zuwa ranar da ku Yahudawa za ku riƙa ɓuya a bayan bishiya, ita kuma ta fallasa ku a kashe ku tunda ku maƙiyan annabin rahama ne. Kamal na cikin maganar ya shammaci sarki Hibara ya soke shi da takobinsa a ƙahon zuci, sannan ya sauke takobin izuwa tumbunsa. Sarki Hibara ya faɗi ƙasa matacce ko shura bai yi ba, tasa ta ƙare. Kamal ya koma kan Junaid da ke baje a ƙasa ya ɗora masa kaifin takobi a wuya. Munafikin Allah, ina mahaifina yake? Gaya mini gaskiya ko yanzu na raba kanka da gangar jikinka. Junaid ya ga mutuwa ƙarar sai ya gaya wa Kamal gaskiyar lamarin. Kamal ya tashe shi tsaye suka nufi gidan waƙafin da Jajjaru ke ciki. Har suka ƙarasa bakin ƙofar babu kowa, mutane duk sun gudu sun bar garin. Kamal ya buɗe ƙofar ɗakin ya hankaɗa Junaid ciki ya tafi taga-taga, sannan ya gwar da bangon ɗakin ya baje a ƙasa kusa da Jajjaru. Jajjaru na buɗe idanunsa sai kawai ya yi tozali da Kamal, ga Junaid a wulaƙance kusa da shi. Sai fashe da kuka gaban Kamal, sannan ya gaya masa dukkan abin da ya faru da farko har ƙarshe. Ya ƙara fashewa da kuka, wuyi kai cuna ya kai ɗana, na jefa kaina da 'yan uwana cikin masifa da bala'i. Rayuwa ba za ta yi mini daɗi a gaba ba. Kamal ya katse shi, babu komai baba, wannan kaddara ce daga Ubangiji da ya umarce mu kuma don 'yan baya su ɗau darasi. Yanzu ya Abba, ina son ka kashe wannan munafikin Allah da kanka, domin na rusa masarautar tasu, shi kaɗai ne ya yi raguwa, don haka don ka huce haushin abin da ya aikata a gare ka. Ya miƙa Jaddaru takobin. Hannun Jaddaru na rawa ya karɓi takobin, sannan ya saita wuyan Junaid zai fille masa kai. Sai kawai suka ga Junaid ya tuntsire da dariyar da ya saba, sannan ya ce, ya kake tsoron kashe ni ne, ko ka fahimci cewar mutuwar kasko zami? Ai tun a kwanakin baya ka riga ka zama gawa ta kirami, domin a cikin abincinka da ka ci a baya na zuba maka guba mara saurin tasiri, amma kowane lokaci daga yanzu za ta iya tasiri duk lokacin da ka shaƙi wata iskar da ta sha bamban da ta nan ɗakin. Ya ƙara kecewa da dariyar zalunci da ƙeta. Cikin fushi Jaddaru ya kafta masa wani wawan sara a wuya, kansa ya fizge daga jikin gangar jikinsa ya can waje ɗaya. Jini ya tsartuwa a jikin bangon cikin ɗakin har ya ɓata fuskar Kamal, sai da ya sa hannu ya goge. Har yanzu hannun Jaddaru na rawa kamar mai jin sanyi, domin bai saba kashe mutum ba. Kamal ya karɓi takobin, sannan suka fice daga cikin kurkuku. A yayin da suka fita waje sai suka ga babu kowa a cikin birnin, duk sun gudu wasu garuruwan da dazuzzuka saboda tsoron mutuwa. Kamal da Jaddaru suka samu dawakai guda biyu suka fice daga cikin birnin da nufin komawa birninsu na Daulatul Adal. Kwanakinsu 5 a hanya, Jaddaru ya fara wani irin tari mai naci. A cikin kwana na 6 ne tarin ya tsananta har ya sa su dole suka yada zango a gindin wata bishiya. Kamal ya yi ƙoƙarin samo wa Jaddaru ruwan 'ya'yan itatuwa ya sha ko zai samu sauƙi. Yana ƙoƙarin tafiya kenan sai kawai Jaddaru ya yi wani dogon tari, aman jini ya biyo baya har da guda-guda. Hankalin Kamal ya matuƙar tashi, ya dawo gabansa ya tsuguna. Jaddaru ya dubi Kamal a yayin da jini ya yi tsagaita. Ya kai ɗana, ka sani rayuwata ta zo ƙarshe. Yanzu zan bar maka wasiya haɗe da nasiha. Idan Allah ya yi mini cikawa, ka haƙa kabarina a nan ka binne ni. Kada ka shiga da gawata cikin birninmu, ka kuma shaida wa mahaifiyarka ajali ya riske ni. Dukiyata kuma ka sani da akwai wani adadi da ba nawa ba ne. Ka ɗebi kashi 1 cikin 3 ka yi sadaka da shi, ragowar kuma duk naka ne da na mahaifiyarka. Kamal na san kai yaro ne mutsatse, sai ka samu mace mai hankali ka aura. Bakinsa na rawa. Cikin ikon Allah sai Jaddaru ya kalmar shahada, kafin daƙiƙa guda kuma idanunsa suka kakkafe. Alamin Allah ya yi masa rasuwa. Kamal ya kuka sosai har ya gaji. Daga baya dai ya samu ya haƙa kabari a gindin bishiya ya binne mahaifinsa Jaddaru. Daga nan kuma sai ya hau dokinsa ya wuce zuwa can birninsu cikin jimami. Bai cika sati guda ba ya isa birnin Daulatul Adal. Labari ya riski Sarki Sabitu, tuni aka zo aka tarbe shi cikin girmama. Kamal ya ga garin ya yi tsaf, komai ya koma daidai kamar ba a yi wani tashin hankali ba. Ya gaya wa sarki dukkan nasarar da ya samu na yaƙar birnin Nuhusum. Babu kowa ma yanzu a garin, duk kuma abin da ya shafi mutuwar mahaifinsa Jaddaru. Gaba ɗayan suka tausaya Kamal
sannan waziri Muawiya ya tsayar da ranar ɗaurin auren Kamal da Gimbiya Nafisa wanda ya zamana sati guda. Kamal ya wuce gida wajen mahaifiyarsa cikin farin ciki ta tarbe shi da murnar ɗanta ya dawo gare ta. Sai da ya huta sannan ya faɗa mata rasuwar Jaddaru, ta fashe da kuka sai da ta ji Kamal ya ce ai ya cika da kalmar shahada sannan ta yi farin ciki. A washe garin ranar ne Kamal ya tarkata dukkanin dukiyar mahaifin nasa ya kasa gida uku ya fitar da kashi ɗaya ya yi sadaka. Bayan kwana biyu kuma aka ɗaura auren Kamal da Gimbiya Nafisatu. An yi taro sosai na maroƙa da mawaƙa. Ango da amaryarsa suka tare a cikin wani ƙayataccen gida da Sarki Sabitu ya gina musu. A washe garin ranar ne Sarki Sabitu ya ba da shelar kiran gaba ɗayan mutanen garin don ya nemi afuwar abin da ya aikata musu na zalunci lokacin da ba shi da lafiya. Mutanen birnin gaba ɗaya suka cika a bakin gidan sarkin. Daga can ya fito waje ya yi musu maganganu masu daɗi da kwanciyar hankali sannan ya nemi afuwa a gare su. Gaba ɗayansu suka karɓi uzurinsa, har wani mawaƙi ya rera wa sarki wasu baitocin waƙa na yabo masu daɗi. Kamal na daga can gefe a tsaye shi ma ya ji wani daɗi da farin ciki ya lulluɓe zuciyarsa. Mutane na tsaitsaye sai kawai suka ga sarkin ya ɗora wata ƙatuwar akwatin ƙarfe a kansa sannan ya tafi hanyar ƙofar fita daga birnin. Mutane suka cika da mamaki. Wani dattijo ya tambaye shi dalilin yin hakan, sai Sarki Sabitu ya yi murmushi ya ce wa tsohon, yadda kuka sha wahalar yin gudun hijira a baya, ni ma sai na ɗanɗana wahalar. Don haka a yanzu ni ma gudun hijira zan yi zuwa wani ɗan ƙauye na kusa da mu. Amma kada ku damu, a yau ɗin nan zan dawo. Waziri Muawiya da Malam Hashim suka yi murmushi. Sarki Sabitu ya nufi bakin ƙofar birnin da akwati a kansa tinkis ƙarshe. Alhamdulillah, wannan shine ƙarshen wannan littafi mai ban al'ajabi wato gudun hijira, wanda marubuci Abubakar Tanko Ilyasu wato Ati ya rubuto muku. Da fatan dai kun ƙayatu kuma kun samu ilimi da ainihin nishaɗi. Muna roƙonku da ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa, ku yi mana liking, sannan ku yi mana comment da sharing domin in mun ɗora ci gaban shirye-shiryenmu su ringa zuwa muku cikin sauƙi. Assalamu alaikum.